ka danna subscribe sannan kuma ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV. Kada ka manta an yau ne farko zuwa ka wannan tasha ta mai albarka, ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV. A yau shirin namu na duniya taurari na waye gwanin ka zai tattauna ne akan wayannan shahararrun mawaka guda biyu kamar yadda kuka gani, Garzali Miko da kuma Hamisu Breaker. To masoya Hamisu Breaker da masoya Garzali Miko, muna so ku ware mana tsakanin Hamisu Breaker da Garzali Miko wanda ya biyo wani tsara waƙar soyayya a cikin kuma ajira yanta har ma ya bar ita. Sai dai kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo sannan ka rubuta mana comment da mawaƙi da gurje ka tsakanin Hamisu Breaker da Garzali Miko. To masoya Garzali Miko da masoya Hamisu Breaker, yanzu da farko za mu fara shiga waƙar ɗaya daga cikin wayannan mawaka domin ku ji kuma ku tantance mana tsakanin Hamisu Breaker da Garzali Miko wanne ne biyo wani tsara waƙar soyayya a cikin kuma ajira yanta har ma ya bar ita. Dan haka yanzu da farko za mu fara shiga waƙar Hamisu Breaker da farko domin ku jaddada kasance sannan ku ji ku ware mana tsakanin Hamisu Breaker da Garzali Miko wanne ne biyo wani tsara waƙar soyayya a cikin kuma ajira yanta har ma ya bar ita. Dai kada ka manta ka danna mana subscribe a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV. Yanzu bara mu shiga waƙar Hamisu Breaker da farko domin ku jaddada kasance. Ina masanin na ki sai kin tiya kunne na, ai dole ne zancen ya ratsa min jikina. Masoya Hamisu Breaker, kun ji da wakar Hamisu Breaker ta kasance tana fara soyayya wanda ya ta album din sannan alkhairi na 2021. Kada ka manta ka danna mana subscribe a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV domin kawo muku shirye-shirye masu kayatarwa masu kuma shaɗantarwa. Sannan kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo sannan inda dama kai mana shaɗin sa zuwa group na WhatsApp. Mun gode masoya Hamisu Breaker da masoya Garzali Miko. Yanzu dai kun ji da wakar Hamisu Breaker ta kasance dai tana fara soyayya. Yanzu bara mu shiga wakar Garzali Miko ita ma domin ku ji da ta kasance sannan ku ji ku ware mana tsakanin Hamisu Breaker da Garzali Miko wanne ne biyo wani tsara wakar soyayya a jita kuma jira ɗinta har ma ya bar ita. Dai kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo sannan ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ka tsakanin Hamisu Breaker da Garzali Miko. Yanzu bara mu shiga wakar Garzali Miko domin ku jadda ta kasance. Zuciya ta gaba da yanta na baki, na amince da inda kike zambiki, kin ji sun ce da an gano ni a ganki, to ki ce musu ni ne cikin mafarkin ki. Masoya Garzali Miko, kun ji da wakar Garzali Miko ta kasance ta a cikin raina. Kada ka manta ka danna mana subscribe a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV domin kawo muku shirye-shirye masu kayatarwa masu kuma nishaɗantarwa. Sannan kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo sannan inda dama kai mana share sa zuwa group na WhatsApp. Mun gode masoya Hamisu Breaker da masoya Garzali Miko, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai albarka domin kawo muku shirye-shirye masu kayatarwa masu kuma nishaɗantarwa. Mun gode masoya Hamisu Breaker da masoya Garzali Miko. Kada dai ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna like a wannan bidiyo sannan ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ka tsakanin Hamisu Breaker da Garzali Miko. A nan muka kakari shirin namu na duniya taurari na wagonin ka wanda wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV take daukar nan kawo muku. Mun gode masoya Hamisu Breaker da masoya Garzali Miko, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV domin kawo muku shirye-shirye masu kayatarwa masu kuma shaɗantarwa. Bisalam, sai kun ji mu a shiri na gaba na duniya taurari na wagonin ka wanda wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV take daukar nan kawo muku. Mun gode masoya Hamisu Breaker. Bisalam, sai kun ji mu a shiri na gaba na duniyar taurari na waye gwanin ka. Bisalam, mun gode masoya Hamisu Breaker da masoya Garzali.